talauci ba talaucin da yake gauranci original. Annabin Allah Musa ya ga wahala iri-iri gidan Fir'auna, amma ba ran da ya addu'a ya ce Allah ka dauke min talauci, ya kai ran da za shi Madiyan. Da ya je ya kai can kusa da kasan Madiyana, shega yaran mata suna saye. Wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan, she samu mata biyu suna saye, su ba su cikin mazan, ba su shan ruwa. She yana duban masu shayarwa, ya duba su suna sai she zo wurin su. Annabi Musa fa, ma khatubukuma, ya me ke damunku? Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Yace ruwan muka zo shayarwa, amma ba mu da karfin sha, she yasa muna sayawa ne har su sha su kare, in sun shayar suka sha sannan ma mu zo mu sha. Da annabin Allah ya ji wannan magana, shi abin ya bashi tausayi. Inda ya zo fasaka lahuma, shi ya shayar da su. Lokacin da ya ba su ruwan za su, inda ya dubi matan sananin kyawunsu da yanayinsu da halinsu, shi ce yaushe mu za mu samu wa, ka ji addu'an da ya yi. Shi ya zauna kurum zai addu'an kenan neman aure, don ka san talauci shine anin ba mata. In ba mata to uban talauci duka kenan. Kana neman talaka original, to ka gangauro shine taraka, ko me ya tara wallahi ya shiga daki shi rikice, rasa gane me zai yi. Ya share daki, ya sake filo, ya doki sinsiya, ya je duba shayi, kusfa zai jara, to wanga shine original talaka, sunan shi wayo. Shi ya samu annabi Musa, shi sun kaman ba talauci da ya kai rashin mata, shi daga hannu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah ka dai saukar da alkhairi, matalaucin ya girma. Annabin Allah yana nufi babu mata, yana wannan addu'a, yana gaya ma Allah, da Allah zai nuna gwaninta. Kun san me ya faru? فجاءته إحداهما تمشي على استحياء. yana ga matan za su tun yana ganin su har suka bace, ya adda yana karkashin bishiya. Talaucin ba mata Allah shi abba, amma kai ka saukar da shi ya za yi. Can shega ga iska na zuwa da wanda ga nisa, ya ce kai ko da duwan Allah ya karba ne. Faja'atu ihdahuma, shega dai ta zo da gudu, tamshi ala istihya, tana tafiya bisa kan anin kunya. Ashe matan da za a aure ta ba tana tafiya tazar bane, in ka ganta ka gudu. Amma wani kunya ta ga wani maza, shi ta wani haka, shi ta wani dodge, ta wani balance, ta zaune ita kade, to matan aure ne. Amma ta ta makale muku ta taba doron wan, ta taba kugun wan, a taba ita madoronta, a taba kugu, a taba cinya, to ka gudu. Kaga bin ne farko, tamshi ala istihya, tana kunya, sai ta bashi wani baya rabi haka, halfway, sai ta ce mai, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Addu'an nan da ya je sama, Allah ya jefo gidan. Baba nan zan kira ka don ya biya ka ladan. Annabi sai ce kai zan fita cikin talauci. Allahu akbar, Allahu akbar. Ai rashin mata babban talauci ne. Wayyo, yanzu wanda bai da mata sunan shi wayyo. Amma yanzu haka ni ina zaune ga, in nuwa ya ji ni na kira number 1 in ba abinci, number 2 ka baya yuya na uku zo ba abinci. Ba ga annabi ba, in ya tashi je nan akwai abinci, sha ce a yana da wuya. To in bai samu kai na shi to shi kenan mun yi azumi. To gauro fa ina za ka, sai dai ka je gawo neman mangu, mai gona kuma ya same ka zama gurgu. Jiya ni mangu firi muna kallewa muna sha, amma mangu ana sai ruwa ne ko. Allah kai mana muwafaka. Shi yasa bayan Allah, wannan shine abin da ya kamata ka dinga yi, ubangijin Allah kuma zai yaye maka. Don wallahi gauranci shine uwan talauci gaba daya. Talauci wallahi shine gauranci. Ga kudi baka san me zaka yi da shi ba. Duba da korona ya samu mutane,
da kudin shi duka yana yawo nema abinci, ya jaje sau da ba yi ba, ya je nan ba yi ba. Shi mai mata kuma ba kudi, amma an gama wani awawa ya tizo nisi kaza ya zama miya, ko bai komai ba ya bar nan ya yi sulbi holof ya tafi. Kaga ba komi a ja a doko tuwon jiya ana faman dama shi kuma za a refreshin shi kenan, can shi ka gana hadawa, shi ga an kamo su bushe su ana ce musu molasi, kan ka duba an hada su ya zama miya, in ka aike gangara. Shi fa wanda bai da mata sunan shi wayo, in ya fita kwanan ga don daga can wurin traffic light na ko abinci, amma kan ya kai traffic light akwai bariya 3. In polisin farko in bai koma da shi ba to na 3 ya kore shi. Oi Allah taraka in mai gauro. To shi sa wannan shine abinda ku gaurayen ya kamata ku dinga yin sa, ku dinga anin kai kara ga Allah, kuna anin fama Allah ya kare ku da inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah alkhairi ne amma wallahi wanga dai talauci ne, alkhairi ne amma talauci ne, don ne kake musun ubangijin Allah. Kai hal ya kai Allah na cewa kaji in yakunu fuqara, in kun tashi yin auren kuna son zuna ku yi aure, in dai talauci ke damun ku yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadata ku da fadalansa. Na san mutumin da malami na ne, farkon aurensa dakin shi in ya shiga ka kan gudu yake faduwa, kuma gadon ba babban fa kankani, da kyar aka iya bude kofan, kafinta yayi kofan na yana wani bude wani biyu haka, wani kwaikwayin shi abin ga da an taini shi dan kankani ya kallem ya shiga shi gado. Amma yanzu kaga dakuna da gidade da Allah ya bashi cikin auren hankali bai doka, ga ilimi ga shugabanci ga dakuna. Alhalin jiya ana zarge shi, waɗanda suka zage shi bai kai ya aure ba, yanzu masha Allah ga su mu ma khairu misal. Za mu aure ya tashi sai duniya, almajirai suna karatu ba ko su yi karatu, ina gashi yanzu masha Allah yaran mu sun zama kamar matan mu, muna shawara da su cikin komai. In iyayen su suka rikice mu ne sai mu kai karan su wurin yayan su, sai yariya ta kira manta a ki sa hankali fa, wallahi baba hankalin shi ya tashi, shikenan wani bai ji ya zama abin gida. Kai kuma kana zo ne idon ka yayi ja, ka kai 20 years 25 30 kana gira shi da ka fi jika kirimi da ka fi bugala dan da yaro shi ba, ya ce bari shi ce nayi, to yayi sa jika ne, to me kuke ce wanda shi haife shi da ya dage je yirbula. To shi sa bayan Allah namiji kai wasa ka wuce 30 years ba kai aure ba, to za ka kaifi jika ne, kirmina za ka aure za ka haifo. Mace kuma ka kika ba 20 years bayan kina tafiya za ki lankwashe kenan, wani zaban bai yi ba, ban dace ba, a yana da su a ki sa hankali. Hal aka zo aka fara zaban ki to sunan ki wayo. Suna so kare su. Ai kare sukun nan muke ga musu, shi sukun nan bai hana auren. Allah ya ma albarka wanga sarki da ya zo mana, shi wa ko ciki ta ta suku, ciki shege ta ta sukuru, to shi ganin ku aure su ta zo sukun mana da ciki na alheri. Billahi alhamdulillah, in SS sunu ba su dokan yaronka domin tana da ciki, ka zo na mu an doki lafiya lau ne, kuma da cikin za ta je tara kuma ta ba da wuya. Dr. Zainuddin yana Legon nan, lecturer ne, dan sababba ya zo neman diyan baba ni na ya aure, kanwan malama da take tare da ni a sakatare na a can jami'a, ya zo neman ta a lokacin nan tana final yanta tana nursing course ta, sauranta shekara daya. Da aka shigo za a yi magana na ce baba wallahi ku sallama, kuma dai suna son aure ni ayi, kuma ga ta za ta kare duniyan Allah kowa ya zage ni, na ce lafiya launi ku fita shani su. Dama wa in tuti akthara man fil ard yudilluka an sabilillah, da yawan mutane in ka bi su sun batar da ka da philosophy su da Allah ya ba su, amma suna halakar da ka ne, kana ga suna taimakon ka ne. Yanzu ni zama nan ga matashi ne irinka, amma in na kasa sam diyana na farko sun duba ya kannin su sun kawo karfi, in na kasa sun duba, ta sheke ka ruwan da har ka shiga 50 60 years kana duba, ka tuce kanka, ka tuce yaran, ka tuce su. Domin wannan lokacin nan ababen da suka fiton nan kai baka dacewa da shi, amma yanzu ni kamar yara na WhatsApp za su bi tina da shi ko Facebook, mu duka gayu ne. Ina fata na fahimta, ba batun dariya bane, amma sai ka je ka haifi yariya yanzu kai
ana baka phone kana cewa ni rin parenti kenan don ku lokacin ku phone na 1 2 3 ne shaka ka phone aka ce ga phone ba komi kai shaka ce me zaka yi da wannan menene phone wanga zaka yi zoom phone lokaci na aje mota daga makaranta a Zaria she na wuce ashe an zo da ko za fite kaya ne ko menene na bar mota an neme ni babu kuma shafi komi na bar shuru kowa bai tuki ba shaka kawo malam Adam malam mai wayo yace shi yayi tuki inda ya shiga cikin mota ya tada mota ya dubo motar nan jiyan nan ba 1 2 3 kai kaga suna suka koyi 1 2 3 na kai ko wanga jeli wani gulli guda kai na aje automatic ana ja ne kuru diya kaza na da R da N da P ko ba ka kai ba su kuma lokacin su na 1 2 3 4 aka ga zana 5 sai su ne sha ce to reverse kenan shi yasa dai zo na ga mota yana ta shamin mai bai san ya zai yi ba ka risha kashe ni kurme sauka ka ga shi da zamani ba su yi tali ba shi yasa ina baka hakuri macen nan da kake son ka aure ta nan la'alla wurin su ba su da shi ta yi suku to ta kauye ka samu mai sadda auye su fara da ita in rayuwa yayi kyau tun zo ka zauna ka nemi wanda kai kake so wallahi yanzu ka zo su ke kawo kansu amma ka ce ka yakuri halka kosa ka kai wurin ton ko kosan ka kare kuma yanzu macen da zaka dauki maciziya ne don ba wanda ke son ka ba arzikin take so sai sa kai aure kana talaka baka san me kake ciki ba to ku duka binan haka in kun tashi kuna mandi da juna lafiya lo in abinci zo kana loma tana loma don ya wuce wallahi kun ji jiki to correct kenan shi ga auren ya auru amma lokacin da komi chati komi ga firiji ga ko ina shi ka auro ta pato ga dauda ga bata baka lokaci ga fitina wai ka je ka kawo wata ta yi aiki in Allah bai taimaka maka ba za ta taimaka maka yi zina kenan domin ka je ka doko ta agola ta zo ta sai kana gan kafanta nauyi in ta sai ba ta gajiya tana ta aiki kai naka tana nan tana kwana in ka ja zani ta ce a kan ka duba wannan cikin jade ka kama agola kana amfani da ita matanka ta jama bala'i shi al'ummar musulmai ku yi kokari sosai wurin aurayyanmu da ababa mu gano su don mu kare lafiya lokaci tana kwacewa lamarin ko bata kare ba addu'a